so kauna kauna na so na bayyana dukkan sirri da zuciya ta aje na ji a rai da akwai alkhairi ki so ni kare ki guje ko da kina da dubunnan tsari faɗi su doki baje inda rabo ki cika mini buri ki amsa da ka kira hayya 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 fita uwa ake in ana dara na karabon ka ɗauka shi ka tara ka yi dukan kalamai da fikira samun kamar gani ce da nasara na yi na'am da so na amsa kira zami zama da kai ba ta kura sona rika linzami kai za na ba mukami haka nisa baba kin yarda mun shirya zaki mun da'a ba a zama na lafiya tilas ya ba miki kirki mai kyau da kwalliya na yarda ki mulki baraki akan ki ko sau